بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. idan kai wannan so uku aka ce ran nan duk masifar wata halitta ba ta iya cutar da kai, to me muke nema a gaya mana bayan wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama mana komi, sai dai mu ne ba mu bi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai waita wannan addu'a illa azhaballahu hammahu, sai Allah ya tafiyar maka da damuwa da bakin ciki. da kuma la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Ni dai wannan ta karshen wato duk irin damuwar da na shiga idan na kama wuridin ta sai in ji damuwar ta tafi kawai. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Da sunan Allah wanda babu wani abun da ke cutuwa idan iya tare da Allah, in dai ka rike sunan Allah ka kubuta. A sama ne ko a ƙasa, shi Allah mai ji ne kuma mai ilimi ne. Wannan hadisi Abu Dawud ya kashe hadisi na 588. Manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa bukatar shi. Wallahi na ga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala, damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita nausawa, ita dannawa, ita yi. Wallahi idan Allah ya yi maka wani abin sai ka dawo ka zauna ka ce oh God, Allah you are wonderful. Abdullahi bin Abbas ya ba da wata fa'ida ruwan zanzan da kuma addu'a wadda duk mai neman ilimi ko arziki ko buɗi na kasuwanci ko yake neman lafiya akan wata cuta da ke damunsa, to ya lizinci ya samu ruwan zanzan masu isa ta ya ƙoshi ya karanta wannan addu'ar ga ruwan zanzan. Wallahi idan ilimi kake nema zaka samu, idan lafiya kake nema zaka samu, idan kuma kana neman arziki ne da buɗi da kasuwancinka Allah zai baka buɗi. Wannan addu'ar da zaka karanta a ruwan zanzan ita ce kamar haka: Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'an, ka roki arziki na duniya da lahira, wa ilman nafi'an, ka roki ilimi na mai amfani duniya da lahira, wa shafa'an min kulli da, ka nemi Allah ya warkar da kai daga dukkanin cutar da ke damunka. Za mu sake wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'an wa ilman nafi'an wa shafa'an min kulli da. Ka karanta a ruwan zanzan, ka shanye ruwan zanzan. In kana so Allah ubangiji ya dinga amsa maka addu'arka, ka dinga cewa ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin girma da karamci da ni'ima, wanda Allah Ubangiji daga cikin dama alamomi na amsa addu'a, Allah Ubangiji yana so kai masa fadanci, Allah yana so ka ziga shi, Allah Ubangiji yana so kai masa kirari, wanda duk wannan yana daga cikin abin da ya zaga da kayi addu'a yanzu sai ga kamar yankan wuka, Allah Ubangiji ya amsa ma, saboda ka kaskantar da kanka, ka nuna cewa ba mai yi sai shi. Yana daga cikin abin da mutane zaka ji suna ta yin addu'a sun kasa ganin cewa addu'a su bata ce. To suna kaucewa matakai na amsa addu'a ta da matakai da ake amsa ta, samun wurare, samun lokutai, samun yanayai, da kuma kai kanka mai addu'ar kai kanka.